bani soyayya zan baki rayuwa ta ce ke akan kina shirya kuma zana iya mutuwa in babu ke akan kana shirya kuma ka zamba rayuwa ta ce kai tunda ka so ni dole zan so ka duniya ta baya kai baby na kai ne zaɓi na kalbi na kai ne buri na kin zaman tolin zabi na ke na baiwa kauna farin cikin dukkan ruhina ke ce zaɓina farko ƙarshen labarina a littafina na ƙara dukkan lissafina ke ce zaɓina kunganta ita ce zaɓina kunganta ita ce burina daga ninki na zauce wai menene sirrin kauna hankali na kin sace wai menene sirrin kauna a same ki na huce wai menene sirrin kauna daga ninka na zauce wai menene sirrin kauna hankali na ka sace wai menene sirrin kauna na same ka na huce wai menene sirrin kauna kula da ke a zaman aure ba za na gaza ba duk abin da ka sani zana yi ma ba zan koka ba kin zama tilo a gidana bayan ke ba zan kara ba sanni mijina na wani kadai san ka ba zan daina ba zabiya fara kyakkyawa ranki ba zan bata ba duk abin da ka ce shine za a yi ranka ba zan bata ba akan kina shirya kuma zana iya mutuwa in babu ke